Gwamna Ganduje ya samu lambar yabo a matsayin gwamnan da ya fi kowane gwamna aiki a cikin kwana 100. A cikin ƙasa da kwana 24 bayan cika al'adar kwanaki 100 gwamnoni a ofis, waɗanda suka sha rantsuwar kama aiki a ranar 29 ga watan Mayu shekarar 2019. Ƙungiyoyin demokuraɗiyya na nahiyar Afirka, wato African Democrats, ƙarƙashin jagorancin babbar ƙungiyar da ke lura da kuma bin diddigi kan harkokin mulkin demokuraɗiyya a nahiyar Afirka, wato African Democracy Assessment Network ADAN, da ke birnin Dakar na ƙasar Senegal. Ta zaɓi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamnan da ya fi duk wani gwamna gudanar da ayyukan ci gaban al'umma cikin kwanaki 100 a Najeriya, biyo bayan binciken ƙwaƙwaf da baje ayyukan kowane gwamna a faifayi. Kafin kammala fidda rahoton nata, ƙungiyar ta ADAN ta bayyana yadda ta yi amfani da hanyoyin binciken ƙwaƙwaf da nazari mai ƙarfi kan ayyukan kowane gwamna, kuma ta yi binciken nata ne kan manyan muhimman fannoni da al'umma gaba ɗaya suka fi amfana. A takardar da ta aike ga mai girma gwamna mai kunshe da sa hannun jami'inta na shiyar Afirka ta Yamma, Mr. Samson Theodore, ta yi cikakken bayani kan matakan da ta ɗauka wajen gudanar da binciken da kuma yadda aka yi har ta kai mai girma gwamnan jihar Kanan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu wannan nasara. Takardar mai taken "Mai yasa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu matsayi na ɗaya cikin kwanaki 100 a ofis?" Sai kuma ta ci gaba da cewa, biyo bayan wata tattaunawa da ta gudana a tsakaninmu 'ya'yan ƙungiyar a birnin Dakar na ƙasar Senegal kan taron nazarin harkokin demokuraɗiyya na tsakiyar shekara, duk 'ya'yan ƙungiyar ne muka amince da mu ɗora duk gwamnonin akan mizanin awo kan wasu fannoni da muka ware. A shafi na 9, takardar ta yi cikakken bayani cewa mun zaɓi fannonin ilimi da na lafiya da na tsaro da na noma da na tattalin arziki da kuma fannin ayyukan raya ƙasa da siyasa, gami kuma da mai da hankali kan ƙarfin ikon da jam'iyya ko jam'iyyun siyasa suke da shi a inda buƙatar hakan ta taso. A fannin ilimi, ƙungiyar ta yaba ƙoƙarin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje wajen ɗaga likafar fannin ilimi zuwa mataki na ƙololuwar ci gaba. Ƙoƙarinka na samar da kwalejin koyar da ayyukan ƙirƙire-ƙirƙire ta mata zalla yana ɗaya daga cikin abin da muka yi bincike a kai, kuma ƙudurin zai taimaka matuƙa wajen taimakawa mata su zamto masu dogaro da kawunansu. Ilimin 'ya'ya mata gagarumin ci gaba ne, takardar ta bayyana. Ƙungiyar ta ADAN ta kuma ƙara da bayyana cewa shine gwamna na farko da ya yi alkawarin ba da ilimi kyauta tun daga firamare har zuwa babbar sakandare, tare da alkawarin ba wa mutane masu bukata ta musamman na kasassu damar yin karatu har zuwa jami'a kyauta a ranar da aka rantsar da shi, ya kuma cika alkawarin da ya ɗauka. Abin mamaki ne matuƙa yadda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shirya taro na musamman da masana, ya ƙaddamar da wannan shiri na fara bayar da ilimi kyauta a jihar Kano, wanda ya gudanar a ranakun 3 zuwa 4 ga watan Nuwamba shekarar 2019. Sosai mun yaba masa. Aka bayyana a takardar yadda kuma taron ƙaddamar da shirin bayar da ilimi kyauta ya samu goyon baya da mahalarta daga ƙasashe daban-daban na duniya. Takardar ta ƙara bayyana hakan a matsayin wata gagarumar nasara da ke ƙara shaida yadda wannan muhimmin tsari na mai girma gwamna ya taɓa zuciyar ƙasashen duniya, na Turawa da kuma na Larabawa da sauran ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Yadda jakadun ƙasashen duniya daban-daban suka halarci wannan taro na bayar da ilimi kyauta a jihar Kano, hakan na nufin ƙasashen sun gamsu da dukkan manufofin siyasa da tsare-tsaren mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan ƙoƙarin cimma burukan da ya sa a gaba. Takardar ta bayyana.
Ta fuskar ƙoƙarin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan zamanantar da karatun allo da kuma sanya darussan turanci da na lissafi cikin manhajojin iliminsu, ƙungiyar ta yaba matuƙa, musamman ma da yake tuni mai girma gwamna ya kafa kwamitin ƙwararru masana domin nazari da ba da shawarwari kan matakan da za a bi wajen cimma managarciyar nasara mai ɗorewa. Wannan abin ayaba ne. Cewar ƙungiyar sun yi imani cewa wannan mataki zai taimaka wajen daƙile matsalar yawan barace-barace da yara almajirai suke yi a gefen tituna, ta yadda kuma hakan zai ƙara taimakawa wajen gina musu rayuwa su zamto masu dogaro da kansu da ingantacciyar rayuwa mai ɗorewa. Cewar takardar a bayyane take a tarihi, hatta makarantar koyar da ayyukan fasaha mai suna Premier Federal Polytechnic da ke birnin Edo Ekiti na jihar Ekiti ta yaba tare da karrama mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan nasarorin da ya cimma a fannin ilimi. Takaddar ta yi ƙarin haske. A fannin lafiya kuwa, bayan da ƙungiyar ta bayyana jin daɗinta gami da kafa harsashin gina cibiyar kula da cutar kansa da gwamnatin Ganduje ta yi, ta kuma ƙara nuna matuƙar farin cikinta dangane da sauran nasarori da gwamna Ganduje ya samar a fannin na lafiyar. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samar da gidaje kimanin guda 400 a duk manyan masarautun jihar Kano guda 4 da ya ƙirƙiro. Kuma mun fahimci cewa tuni kwamitin da ya kafa kan aiwatar da wannan aiki ya cika aikinsa. Aka bayyana a takaddar. Ƙoƙarin gwamna Ganduje kan samar da dangantaka da cibiyoyin kula da lafiya masu zaman kansu cikin kwanaki 100 a wa'adin zangon mulkinsa na biyu zai taimaka matuƙa wajen ci gaba da haifar da ɗa mai ido a fannin lafiya. Kamar yadda takaddar ta bayyana, a lokacin da cibiyar bunƙasa harkokin lafiya ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Ebenezer Abusonwan ta ziyarci mai girma gwamna wanda mataimakinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya wakilta. Mai girma gwamna ya bayyana irin ƙoƙarin da yake wajen ganin ya shigo da masu zuba jari a fannin lafiya daga ƙasashen duniya zuwa jihar Kano, inda ƙungiyar ta bayyana hakan a matsayin abin ci gaba matuƙa. A cikin kwanaki 100 a ofis, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta kashe kuɗi kimanin naira miliyan 350 domin kula da lafiyar jarirai da yara ƙanana a shekarar 2019. Takardar ta ƙara yabawa kan yadda shirin ya tanadi kula da yara kimanin miliyan 3.5 da kuma mata kimanin 90,000 a duk faɗin cibiyoyin kula da lafiya na ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano. A fannin tsaro ma, ƙungiyar ta ADAN ta yaba da managartan tsare-tsare da kuma matakan samar da tsaro irin na zamani da mai girma gwamna yake ɗauka cikin kwana 100. Daga cikin nasarorin da ta bayyana, har da nasarar kame masu garkuwa da mutane waɗanda suka yi garkuwa da mai girma magajin garin Daura a jihar Katsina suka ɓoye shi a jihar Kano, tare da samun nasarar kame manyan shahararrun masu garkuwa da mutane da sauran ayyukan laifi kamar Wadume na jihar Taraba, wanda ya yi sanadiyyar rasa rayukan haziƙan jami'an 'yan sanda har 3, cewar takaddar. Sa'an nan kuma takaddar ta ƙara da yabawa mai girma gwamna kan yadda ya samar da tsarin samar da laka mai ƙarfi da kyau a tsakanin jami'an tsaro da kuma sauran al'ummar gari da ma sauran sassan tsaron a junansu, ta yadda kuma hakan ya taimaka matuƙa wajen rage kaifin matsalar ta'addanci a jihar. Bayan ƙalubalantar al'umma da su je su yi bincike kan adadin mutanen da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Ganduje ta kama da laifukan ayyukan ta'addanci a jihar, takaddar ta kuma ƙara da yabo kan yadda a cikin waɗannan kwanaki jihar ta Kano ta ƙara samun tsaro da zaman lafiya idan aka kwatanta da sauran jihohin makwabta da suke fama da matsalar ta tsaro.
A fannin abinci kuwa, ƙungiyar ta yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan yadda yake tallafa wa ƙungiyoyin manoma. Kamar yadda ta ce, muna sane da dukkan tsare-tsarenka kan harkokin noma, musamman ma tanadi na baya-bayan nan da kake da shi na samar da ƙarin ƙwararrun masana masu bayar da horo kan noma, kimanin mutane 800. Mun fahimci haka ne a lokacin da ƙungiyar manoma ta saka wa Afirka ƙarƙashin jagorancin Mr. Osaka Katsuhiro suka ziyarci mai girma gwamna a gidan gwamnati, ya kuma samu wakilcin mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Aka bayyana a cikin takardar. A fannin tattalin arziki ma kuwa, ƙungiyar ta yaba da irin matakan da yake ɗauka, ciki har da wani taro na ƙulla hulɗar kasuwanci da mai girma gwamna ya jagoranta a tsakanin 'yan kasuwan jihar Kano da kuma shugaban ƙasar Gini Mr. Alpha Conde a gidan gwamnatin jihar. Da kuma yaba wa ƙoƙarin mai girma gwamna kan ci gaba da ƙarfafar manyan 'yan kasuwa kuma hamshaƙan attajirai a duniya, wato Alhaji Aliko Dangote da Alhaji Aminu Ɗantata da Abdulsamad Isiyaka Rabi'u da Alhaji Abdulmanaf mai kamfanin jirgin sama na Azman da sauran manyan attajirai a jihar Kano. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta ƙara da yaba mai girma gwamnan jihar Kano wajen jawo hankalin hamshakin ɗan kasuwar nan ɗan ƙabilar Ibo Basaraki, Arthur Eze, kan zuwa jihar Kano zuba jari a sabon katafaren birnin kasuwancin nan na jihar Kano, Kano Economic City, da mai girma gwamna ya samar, inda ƙungiyar ta bayyana hakan a matsayin wani mataki na ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano. Sannan kuma ƙungiyar ta ƙara da yaba tunanin da mai girma gwamna ya yi wajen ƙara yawan masarautu suka zama 5 a jihar, ta yadda hakan zai taimaka wajen ci gaba da kyautata zaman tare da ci gaba mai ɗorewa a fannonin ilimi da na lafiya da tsaro gami da tattalin arziki da sauransu. Sannan kuma ƙungiyar ta ƙara da yaba wa gwamna Ganduje kan yadda jihar Kano ta bayar da gagarumar gudunmuwa ga uwar jam'iyyar APC ta ƙasa wajen cimma muradin samun shugabanci a majalisun tarayya. A fannin ayyukan raya jiha kuwa, ƙungiyar ta yaba wa mai girma gwamna kan yadda cikin waɗannan kwanaki 100 ya tunkari manyan ayyuka da yake yi, ta yadda kuma hakan ya haifar da kammaluwar wasu ayyukan, yayin kuma da ake kan kammala wasu. Inda har ma suka bayar da misali da gadar sama ta Dangi, wacce ta kai mataki mai girma wajen shirye-shiryen kammaluwarta, da kuma babbar shiyar horas da sana'o'in hannu, wacce ita kuma tuni ma an kammala ta, buɗewa kawai za a yi. Daga ƙarshe kuma cikin takardar, ƙungiyar ta buƙaci mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba ta lokaci domin zuwa karrama shi da babbar lambar yabo ta girmamawa a matsayin gwamnan da ya fi kowane gwamna samar da nasarori cikin kwanaki 100 a zangon mulkinsa na 2 a duk Najeriya. Wakilinmu a tashar Dokin Karfe TV, Bashir Abdullahi Elbash, shine wanda ya rubuta kuma ya ɗauki nauyi. Ni kuma da na tsara na kuma gabatar Al-Amin Ibrahim nake cewa sai wani jikon.